nada bandanga nada bwanganda bwapala mbali mabuwayin da ya faru babacin ya akai tabbataccen sarki mai daga aikin bayi Allah gare ka na wanzu banda sauraron rayi sai abin da ka tsara gare ni a fagen shiri mai rabo ba ne rabo in ci kashe burina na abin da na sabar wa jasadi da ruhina ban iya ba iya mun ya masalin sirina himmar da na rasa ci abin da ke damuna Sallu wa sallima ala rasulallah aliki wa sahabatihi kayr kalkillah a gidan nana fadima aka samu hula Allah ka shaida ga hadiyar magabatula na daban daga na daban annabu ballan bari she wuce jani na ambata sanda na wanzu a cikin sana hango da azita koma yanzu Barama ya bayyana sifar sunansa Azizu sai na kare a cikin sa ba abin da ya canzu kafin a shiga daki sai an bude kofar sa kofar da na gani daya ce cikin ta ba a wasa Allah da kansa cikin buwa ya da ikon sa ya bani shaufa ban shehu na buta kofar sa Assalamu ala man jaha afil huda muhyi Majin ginar bayi shuma gaba shawayi Sallamar soyayya gare ka mai kanyanayi Kaunar ka ke damuna annabu ya sanyi Na daban daga na daban annabu wa ballan bari Mai gida na ji na san katin ina karami Ban san abin da yake faruwa ba zulkarami Na kwatanta ya bankaraina ayana azlimi ban iya rubutu ba bare na dauki alƙalami saboda soyayyar ka ya saruhi katari na tasha cikin da'irar masoya zikiri rayuwa ta yi mun abin da ya katsan wuziri to ashe al'amarin kai ya hakikar lamari Yamalasila kawani na ji cewa da kwai hanyar suwa gare ka in muka amiya kai na bi ta sai na ga wata sifa da ta sifanci da kai a shedu abin da yawan ziya fito ne daga kai na daban daga na daban annabu ballan bari kai ne mafari kuma afari baka da farko babu zancen ya wuce ka fare karshen iko mai wusuli a cikin kashi ne mafi karko karshen abin da yake riska madadin da ya sauko bayanar sufar da ta wanza kai ta yi daban da halittun da ido ya saba ya gani sannan rayuwar ka da lamarin ka da ya sha bamban da na sauran jikan ta jalle sufatin nan maganar ka guda daya ke hadiye mizani babu sauyi a hukuncin ka a du zamani to ai dama kai ke tasarrufin akawani wanda ya sani ya san ka kai kadai babu wani na daban daga na daban annabu ballan bari daban daga na daban annabu ballan bari an yan gama daga kai abibu na ba kuwa wa ma akai bayan ka shugaban kyawawa wanda yayi kai ya sani ta cikin ka kashi fulfalwa kai wa za ya sanar da mu kai mu rage kewa farkon shiga da fita annabu ƙarshen zance mai fada da fadar Allah a mai raya matace samuwa kaudara shi mai daga kaskantace gatan banu sadin annabi da canda ce shugaba ka shiga inda rango bai kai wani ba ka ji zancen da wani ka kansa bai dauka ba ka kusanci abunan da ba jiki ba rai ba sai da ka koma ainihin ka ba kai ne ba
daban dangana daban annabu babban lamari babau ban adamu tun kasa ba ta kasance ba na saman isa tun ba a tsira al'arshi ba nutsuwar Allah ce rai bai san jasadi ba ada girma da wannan kada ban san haka ba gaban tsarkaka komai da kowa ya wanzu da tasirinka yadda dukai ba mai tambayar dalilinka Allah da bayina kawa ya san sirrinka zaman ka lafiya Ahmad kan karagarka dole fadanci a gaban ka ana gaida ka mala'ikuna bayan ka suna gadinka Allah yana gyara kintsi abuwayarka na daban dangana daban annabu babban lamari mai rintinar kudura sarki mai nada sarki sadaukin Allah kuma ya abun mamaki bayanar ka take sa maza su koma daki ba a gamo da mayakanka a sauka da sauki Abdullahi Aba Abdullahi Karimi Basharillah kal basharun mukhtar azimi dinka girma bin da du ya shafi makami abuwa yubuwa ya annabi gatan harabi sha an bato atako wani sashe ka fahadu zatin da Allah yayi da kansa ya za ya fado lallai ku annabi ka cika ismin kaladifu ara karal lidufin kamar gidana a mahadu na daban daga na daban annabu babban lamari ala ya rasulallahi ya ausa kalbura wa ya mustafal akwani ya sayyidul wara bisirka ya sirri ilahi wa nurahu wa jayika ya yasin ahmad mustafa jazaka ilahul arsh ya khairul mursalin wasilatu gulul ya wa anta biha aula da'ut bi kallam maulal ali jalla sha'nu likay yukshifal balwa wa yutihfal lubuya wadan wajjan amran wa nahyan wa rahmata wa afiyata darain duniya ma al ukra wa ya lubiyal tauhid wa sunnati lati afahar tifaul jahl fil jahri wa najwa sa'imun yaqudna سأجهل دعالي وقد فلق السيل سبا أمات البلوى حسنت لما ألقى وربيك أشف جميع أقربي وقت راب الودل أعلى لميمت لدارك لتدارك ليتني أرى راية الإسلام تعلو على البلية يقينا بأن المصطفى قال صادق ليدرك إيسى خير صعب على المسلى كفى كل من عازل أنيفة دينه بأن يشبه القرن المزكى فتي بشرى لئن بدا الإسلام في دور غربة أسانا نرى أمرا يديف لكل مهيا متى جاء الدين الحي أسلت داميك فآد غريبا وهو في القدوة القصوى نسائل رب جل إزة ديننا ويدمق أيدا جهرة آخر الدنيا صلاة وتسليم عليه أرابع سريعا بجاي المصطفى السنة الأقوى na daban daga na daban annabu babban lamari